na rantse da Allah sai na yi shari'a da ke. Na rantse da Allah sai na yi shari'a da ke. Tun da ke baki da imani. Yanzu har ya kai matsayin da dan baki a ƙaunata. Ki sa yarinya ta zo wai ki bata 50,000 har alatsin da kika bata na gani. Wai kika tura mata kuɗin na gani. Wai kin turo ta ne wai ta shigo gidanmu wai ta ajiye min kyamara ta ɗauke ni a bayi. Yarinya ta shigo muka gaisa, ta zo wurin nana muka gaisa, ta ce min za ta shiga bayi. Na ga ina zan kai ta in ba bayin ɗaki na ba, na shiga da ita ta shiga bayin sai ta ajiye min kyamara. Ta ce min yan wuni za ta yi. Wallahi tallahi ya kai kusan awa ɗaya da wani abu ana recording. Na shiga bayin kenan da zan yi wanka, da Allah ya sa asiri na ya toni da na yi wankan nan. Da shi kenan kin samu abin da kike so. Kawai ina dube-dube, ni ban ma san me nake dubawa ba fa wallahi, kawai Allah ne ya tsare ni. Kawai sai naga kyamara ana recording dina a cikin bayi, ana recording bayi. Idan da na tube da shi kenan sai dai a kawo ni a social media ai min sharri. Wallahi sai na yi shari'a da ke. Na rantse da Allah da ya halicce ni. Yarinyar ba zan banta ba, ke ma ba zan bakki ba, wallahi ba zan bakku ba. Saboda ni ko ba na shiga abin da bai dame ni ba a social media. Ya Allah.